Eh, kado ya ba mu mi gan bai kyautar iPhone 11 Pro Max. Shin ko me dalilin da yasa eh kado ya ba mu mi gan bai iPhone 11 Pro Max? Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Shin hakan ba ku ganin zai jawo alakar Hamisu Breka da eh kado? Tunda shi ma yana son mu mi gan bai. Shin ya za ta kasance kenan tunda kwanan nan Hamisu Breka zai zama sarkin Alinu, kuma ga Momi Gombe ita ma tana son sa, kuma ga Fatima yar gidan Alinu, shin ya za ta kasance kenan? Shi kuma eh kado da ya siya Momi Gombe iPhone 11 Pro Max, shi kuma shin me yake nufi da wannan siya mata wayar dai? Shin shi ma san ta yake yi kenan? Ku biyo mu domin mu je da al'amarin zai kasance.